kake haka jama'a mu furfuto babu zama a zahiri na kira ga 'yan ƙauye har cikin gari. Let us come as one ba bambancin lamari, mu ajiye ƙabilanci mu fice garari. Muslim Kirista wahala duk ta ci gari, bambancin addini zan so mu daƙile. Mai makashi ne na kasan zuci asara ne, mu yantara ba sai kuka da idanuwanmu. So waye za ya kore mana 'yan kama karya? Amsa Sani Contact is the answer. ku faɗa ƙara faɗa Sani Contact is the answer. a jam'iyyar APC. Sani Contact is the answer. Husaini Tuman Mu'azu na Ibi ya faɗa, tare da Marwan Gimba suka ce na jaddada, su suka ɗau nauyin waƙan gane kan kiɗa. Haka Sani Contact is the answer. Jalingo suna faɗin, Sani Contact is the ga answer. Tambali su ma sun faɗa, Sani Contact is the Bukari answer. su ma suna faɗin, Sani Contact is the answer. Yaro dukansu sun faɗa, Sani Contact is the ga mutan answer. Gasol su ma sun faɗa, Sani Contact is the answer. yau mutan Arɗokola, Sani Contact is the answer. Gashaka har Sardauna, Sani Contact is the mutan answer. Usa da Donga sun faɗa, Sani Contact is the 'yan garin answer. sun ma oyoyo, Sani Contact is the mutan answer. Kurmi su suna kira, Sani Contact is the answer. 2023 Sani Contact is the answer. ga ma'aikata suna, Sani Contact is the 'yan answer. kasuwa su ma sun faɗa, Sani Contact is the ga answer. manoma ma suna faɗin, Sani Contact is the answer. ɗaliban makaranta Sani Contact is the masu answer. sana'an hannu, Sani Contact is the answer. ga guragu sun faɗa, Sani Contact is the ga answer. makafi duma sun faɗa, Sani Contact is the answer. harkan tsaro zai samu, Sani Contact is the ta bai answer. ɗaukewa na daƙiƙa. Sani Contact is the Ka answer. ja mu je kawai babu wani mai maka tsalandan, waken su ya kai ka gagari ƙwari har gaba. Idan ana da rafi dawa ake ashe, Sani Abubakar gwamnan Taraba ne, 2023 da mai kama akan yi ƙota. Idan ana da rafi da uwa ake ashe, Sani Abubakar gwamnan Taraba ne, 2023 da mai kama akan yi kota. Ya hayu ya ƙayyamu sarki maƙagina, duk hamdala ta a gare ka nake dare rana. Ka zubo mun basira iske in ta waƙe na, Iliyasu iske ji na Taraba in kiya suna. Dubun salati ya rabbi da ɗowa manzona, Annabi Muhammadu mai son shi bai ƙuna. Ali kasa da sahabban Sidi Maulana, sada gwamnan Taraba Sani kwantar gurzona. Allahu dafa mana roƙo muke rabba. Idan ana da rafi da uwa ake ashe, Sani Abubakar gwamnan Taraba ne, 2023 da mai kama akan yi kota. Assalamu alaikum ya Taraba mu faffarka, domin hannu ɗaya ai bai ɗaukan jinka. Dukkan azalumai duk san so mu tsitsinka, an yi an gama ɓaruwanmu da goyon kaka. Ga ruwan sama ya zuba ku zo mu yi shuka, damina lakabinka ne uwar albarka. Alhaji Sani Abubakar muna tambarka, burin su o'o da o'o kawai su ɓata ka. Kai muke bukata zo kau da 'yan zamba. Idan ana da rafi da uwa ake ashe, Sani Abubakar gwamnan Taraba ne, 2023 da mai kama akan yi kota. APC hanyar ceton al'umma ne, musamman jihar Taraba muna a keji ne. Sani Abubakar Ɗanladi alkhairi ne, wasu ba su da aiki kullum kulla sharri ne, har suna faɗin 2019 kwantirakto ne. Ana ta cece kuce wallahi sharri ne, Sani Contact shi za mu zo mu riƙe amana ne, hasada ga mai rabo ai wallahi taki ne. Siti muke ɗan maciji sai ka sasa ba. Idan ana da rafi
uwa ake ashe. Sani Abubakar gwamnan Taraba ne. 2023 da mai kama akan yi kota. To ya gara ta kan yi da dutse sai kallo, tafin hannu bai tare rana da ya bullo. 2023 su za su sha gwalo, daren su za a yi da idanu suna kallo. Mu ɗauki alli mu zana budget akan allo, za mu toshe dukkan barnan da ya ballo. Babu aiki a Taraba an mai da mu kwallo, rana zafi inuwa ƙuna mun yi hakilo. Ga kainuwa da shan Allah ba nan mutane ba. Idan ana da rafi da uwa ake ashe. Sani Abubakar gwamnan Taraba ne. 2023 da mai kama akan yi kota. Mun gaji da gafara saba mu gaggaho ba, matsala na hauhawa sani contact taho baba. Ya hayyu ya mu da famu ya raba, wahala za ta yi kisa Allah muna tuba. Jama'a mun kare namu bai zama kaza ba, ba zai yiwu a ce baki a goggoge ba. Jam'iyyar APC mu ba mu son yan kwaba, Muslim Kirista ba mu bin yan akida ba. Mu ajiye bambancin addini mu bar gaba. Idan ana da rafi da uwa ake ashe. Sani Abubakar gwamnan Taraba ne. 2023 da mai kama akan yi kota. A dakan ahanan kuka ga bakar wahala ne, ni da jihata tambaya nake mini sila ne. Inda rabbana za mu ga ƙarshen wahala ne, rami na ƙarya ba waiwai zai kure ne. What goes up must come down, zance haƙun ne. Aiki na rariya shi dai ya tace ne. Sani Abubakar Ɗanladi jigo ne, waiwaye adon tafiya tabbas haka ne. Allahu shi zai iya mana mu ba za mu iya ba. Idan ana da rafi da uwa ake ashe. Sani Abubakar gwamnan Taraba ne. 2023 da mai kama akan yi kota. Hannu na karɓa haka ne hannu na maidawa, dama idan an haɗa tilas a ɗefewa. Mun rike tsintsiya ƙazanta za mu sharewa, gwamnan Taraba sai kwantak ba mu musawa. Mun tattaro ƙuri'un mu kai za mu dannawa, duk bakin cikin yan kare jauro za ka tsirowa. Sani Abubakar Ɗanladi gwani nawa, kyawun tafiya ashe yana ga dawowa. Babu gargada ragamar mu kawai mu je baba. Idan ana da rafi da uwa ake ashe. Sani Abubakar gwamnan Taraba ne. 2023 da mai kama akan yi kota. Ba zan yi tuya in manta da albasa ba, ga jagaba akan tafiyan babu tsoro ba. Honorable Yakubu Umar haske a gaida ka, ga Honorable Pastor Stephen Otaniyal nan. Alhaji Bala ya labai jigon tafiyan nan. Honorable Abdullahi Ade a gaida ka, Honorable Aminu Abba Sale jigo ne. Abdullahi dan masanin Ibbi ga yaronka, Honorable Adamu Muhammad mai kirki ne. Nuruba'o amana ai sai dan amana ne. Alhaji Aminu PRO kai ma a gaida ka, ga Honorable Nasiru Usman tafi dama. Dole zan sako Lukman dan mai hima sama, ga Alhaji Yakubu dan kamatan bacama. Honorable Uba Imam yana a bayanka, Honorable Salisu Adamu SK zaki ne. Abbas Rabiu SB kai ma a gaida ka, sarkin fada Mahamuda kada amanarka. Shugaban matasa Ilyasu Oil and Gas, Cau zaki kai ne kafa akan tafiyan nan. Ba zalumi babu munafukai a tsarinka, madugo uban tafiya ba mai hikushe ka. Garkuwa PAI babu bata a layinka, Direction Media an walla a Batrika. Ya ce 2023 mu buga mu kwashe ta, iga mina iga mai kwanta ya gajiyanka. SKG naka har yau fa ina gidan haya, ga kafa ba lafiya bai jure dogon tafiya. Wannan shine baitin farko 100 yana baya.